So za mu yanka riga pieces, doguwar riga. Firstly za ka gwada tsayin abin da aka kawo ma ɗinki gaba ɗayansu inci nawa ne, yanda saboda kar a samu matsala ka yanka a ce wani abu bai fita ba. Na'am. To dai wannan da yadi 3 ya bamu. Firstly za ka yanka sai ka yi amfani da yanayin tsayin mutum. In tsayin mutum irin tsayin wanda za mu yanka yanzu 55. Yawwa, kaga za mu yanka shi a tsaye kenan. Sai ka gwada, sai ka tashi tsaye ka ɗaga abinka saboda kada a samu matsala. Sai ka amfani da tape ka ɗauki inci yadi 2.5 wanda za ka yi amfani da shi. Nan ai yadi 1 ne haka, sai ka linka shi haka. In ka linka shi haka, kaga zai ba mu yadi nawa kenan 2. Kaga yadi 36 kenan ko? 36 ɗin so 2. Yawwa, rigar da ta buɗe ka samu hannu ka samu me daga 36 ka sai ka gwada inci 18 nan kenan. To sai ka linke shi haka. Sai ka yanke na ɗinka yadi 2.5 da shi za ka yanka doguwar riganka yanda kake so haka. Yanzu na yanke, to ga guntu wannan da shi zan cire hannu, sai ka linke shi haka. Sai ka ƙara yankewa nan wajen, sai ka raba shi 2 kenan shi ma. Yawwa, kaga na raba shi, sai ka ɗauki guda ɗaya haka, sai kawo shi nan ƙarshe. Firstly kaga ɗayan ma haka, sai ka sake linke shi haka. Yawwa, haka kenan. Sai ka seta saboda yanayin kada abinka ya zo kai shape ya karkace, ana so mutum ya seta. Yawwa, sai ka ɗauko ɗayan ka sake ɗorawa haka a kansa haka. To za ku ga wajen space ɗin zip kaɗan an ɗan rage shi saboda yanayin in ka zo yin measurement ɗinka za ka yi folding ta ciki, ba zai baka problem ba, ba zai baka wata matsala ba. Sai ka yi amfani da tape ɗinka. Da firstly za ka gwada nan inci 8 da kan na sama, ba a taɓa na bayan, ba da kan na bayan ba, kuma akwai distance ɗin kusan inci guda, to da kan na sama ake amfani haka. Nan kenan inci 8, sai gwada nan haka inci 6, sai ƙara gwada wani a nan haka, nan ma haka inci 6. Sai ka zo kan tray ɗinka nan kenan, sai ka gwada, kaga inci 3. In ka zo ka wajen, sai ka ɗauko wani ɗinka, kaga ga kan 8 ɗin, sai ka yanka shi haka zuwa inci 3 again, zuwa inci 3 nan kenan. Kaga sai ka yanka shi haka haka. In ka yanka shi ka zo 3, sai ka karkatar da almakashinka haka, sai ka yanka shi zuwa inci 6 haka haka haka, sai ka tafi. To